Allah kare ka mana Allah goda ta ko ina Gibe Abuja zani je cikin bila a capital gari har yanzu muka yi Gibe Abuja zani je cikin bila a capital gari ga shugaban kasa General Abacha Zarimi Jaurarin gari zaki na maryama hai yanzu karne ina da shezeti an ila ko ina ne Allah sarki wanda zan yi wa bakar Allah ya nawa yanzu shi baba mushi janara abacha zarimi zaki na maryama Allah ya jaka maza sani abacha zarimi Allah sa mutu a hutu ce kafin mutar da shi maganin jiki naira maganin kwadeta amma aka ce mana nama na maganin kwadeyi tunda da ni da kai kai gara abin cika aji a gida da kwanaje a gida Alhaji Musa Barira ta saba mai bada magani a sha da magani ai wanka da maganin sa Asha da magani ai wanka da maganinka Baba chukuri rabanira Allah ya gaza Baba chukuri rabanira marina ta saba Shi ya bani gida ya ba dai ila ya zamu kishi mu ba zamu ki saba dan ba za shi ki mu ba tunda dai kauna ta nuna mu je da mu da shi baban Muhammadu mamma Baban Muhammadu mamma sarkin garin dafa ni na so ka dakata ro aikin mu za mu yi da kare kare gangar ka wurin batun mane amara arna audo a gaida kai amara arna audo a gaida kai Abdullahi gaida shi ce mai subu baban sani an ban hadita ne wannan na Aisha Na gode na salaka kyauta Baba na binta na gode Musa na sala zaki Ga na sala to san bar raina ta saba Heri ni Fada ma na sala to san bar raina ta saba Ga na sala nan bare raina ta saba To to amma fa Muhammadu da wannan na Rashida Na dairu mai shayi na zara gaida shi Allah ya kada Haji Bala'u na gode sai mu gaida shi